dubun masoyana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyana na faɗin duniya. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku M Sharawi mai waka. A yau ma na sake zo muku da sabon kundin waƙoƙina, kamar yadda aka saba a kowace ƙarshen shekara. A wannan shekarar ma ina ɗauke da sabon kundi mai taken Masoyana. Kundi ne mai ɗauke da sababbin waƙoƙina domin ku kamar haka. Masoyana. Gare ni kun yi min rana, ina dubun masoyana. Gare ni kun yi min rana. Taso, taso. Taso, taso, ki zo na gwada miki ƙauna. Ni guri na ki aminta da ni sai mai aure. Taso, taso, ka zo na gwada maka ƙauna. Ni guri na ka aminta da ni sai mai aure. Mamana, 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 mamana. Kowa da mama ce, ni ma da mama ta. Aure muke nema. Mu aure muke nema, mun gaji da rayuwar kunci. Sharawi ne da ke tiwai, matar aure muke nema. Martabar aure? Raka ka, martabar aure haka nan take. In ka yi wa aure ko haske ko za ka ga yanzu kana ta yi. Wasu yanzu su ce bilicin wane, wasu yanzu su ce ha aure ne. Allah sani ma idan na ya aure in ga ina ta yin haske. Martabar aure haka nan take. Da kuma labarin soyayya ta. Labarin soyayya ta. Labarin soyayya ta. Ni ne makasudinta. Labarin soyayya ta. Yadda ta canja niyyata. Labarin soyayya ta. Sanar maku mene illar ta. Duk dai domin farin cikin masu saurare na faɗin duniya baki ɗaya. Kundi ne da ya ƙunshi ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa a cikin tausasan kalamai. Duk domin ku masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Naku har kullum M Sharawi. Na gode. Ayya! Mai raya ga matsa gaba ga mai zamani.